gode na ga soyayya sosai wallahi wannan gari ya ansa sunan sa da hannun kowa na gaski da wazo ya ji daɗi ya ga fans godiya nake dana kudan wannan to sai mu samu mu ce ayyuka ko ba ka wani wiwi su kalan kyamara ne student horticulture kalan kyamara ne za a kuma da sama kaɗan kusan ina rawa ina waka ba gida biyu ne kuma shalilai ne nan zai su kwaya ne Gombawa ne. Security namu kalan menene? Bai wani DJ Obati ne. Baba magana kyamara ne. Aiki na mai daraja ne, kula na mai daraja ne, aiwati na mai daraja ne. Wanda fushin sosai, ni da DJ Hassan, ba tare da ina da gada ne, suna mun daddanne. Fastin mai kyau, aiki mai kyau, sai ku da kyau, na koma tare. Kyamara ne, amma mu magana kyamara ne. Fiskan iPhone ne a jagota hukalan kyamara ne fiskan samsung ni kalan kyamara ga kuwar gida na kalan kyamara kira aiki babban lamura ga koma su ne ni kyamara a kalmana wata sukura samun iPhone babban nasara babban down da kuma da sun kola mata sun ta jira ta gani ta ce ni kalan ta ne babana ba ta isa ne kalan sa wani da kwasan da ita ta son ta zama mijinta ne idan ta kuwa kayin ta ne babu bilitin duka barin ta ne da ba da ya salami ne in da ni like da mata da labai su mai fita ne kalan kyamara kuma koyin kalan kyamara ko misali da ke ni kalan kyamara ne babu magalan kyamara ne babu magalan kyamara ne shai ka mu kalan kyamara ne mu kalan kyamara ne